idan yanzu kake son yin arziki ko in gaggawa kake, kasuwa ba ta ka bace. Saboda ita kasuwa wani abu ne da ake fara gina shi daga ƙasa a kai shi sama. Abu ne da ake fara gina shi daga kaɗan-kaɗan ya girma. Abu ne da ake samar da wani ƙaramin abu ya haifar da wasu ƙananan abubuwa daga ƙarshe su haɗu su zama babban abu. Sannan kasuwa akwai wasu abubuwa a cikinta waɗanda kai kanka baka da iko a kansu. Musamman a lokacin da kake ƙaramin ɗan kasuwa, a lokacin da baka daɗe da farawa ba. Kana buƙatar jarin miliyan 10 amma miliyan 2 ne aka kai. Ko baka da ikon samar da miliyan 10 nan, ka ko baka ci sauri a kasuwanci ba, dole kai haƙuri. Kana shigar da kaya, misali mota ɗaya a wata ɗaya, amma a burinka ko a sayar da za ka yi arziki sai ka shigar da mota 10. Ko baka isa ka yi wani siddabaru da za ka shigar da mota 10 nan a wata ɗaya ba. A wannan lokacin yanayin kwastomominka da saninka da aka yi da na'am da aka da kayanka bai wuce a sayo na mota ɗayan ba. Dolen ka haka za ka yi haƙuri kana sayar da na mota ɗayan har a kai lokacin da za ka sayar da mota 10. To ga waɗannan abubuwan duk in ka duba su, abu ne da ba sa faruwa dare ɗaya. Abu ne da kuma mutum ba shi da iko a kansu, sai dai da wata samar da su sai kuma ikon Allah. Don haka duk wanda yake son ya yi kasuwa da kyau kuma ya nisan zango a ciki, ya kai labari, gaggawa ba tasa bane. Ya kiyayi gaggawa ya ba a sannu. Duk wanda kuma ya gaggawa a kasuwa, alƙawari ne zai yi tuntuɓe. Wataƙila in ya tashi, wataƙila kuma in ya faɗi kenan.